A wani gari a arewa, akwai wata matar aure mai suna Zainab. Zainab tana da miji mai suna Sadiq. Sun yi aure na tsawon shekara 2, amma ba su taba samun haihuwa ba. Wannan ya fara damunsu sosai. Kullum sai Sadiq ya ce, Zainab, me yasa har yanzu bamu da da? Zainab kuwa tana haƙuri tana cewa, insha Allah, lokaci ne kawai. Amma a boye, Zainab tana da wani sirri mai haɗari. Shekara guda kafin aurenta da Sadiq, ta taba soyayya da wani mutum mai suna Faruk. Amma saboda matsin lamba daga iyaye, ta rabu da shi ta auri Sadiq. Wata rana, sai Zainab ta gane cewa tana da ciki. Ta yi farin ciki sosai. Ta gaya wa Sadiq, shi ma ya yi murna ƙwarai. Bayan watanni 9, Zainab ta haihu. An haifi jaririn namiji mai kyau sosai. Kowa ya yi farin ciki. Amma a ranar suna, sai wani abu mai ban mamaki ya faru. Wani mutum ya zo gidan suna, ya tsaya yana kallon jaririn sosai, sai ya ce, wannan yaron ba na Sadiq ba ne. Wurin ya yi shiru, kowa ya kalli mutumin cikin mamaki. Sadiq ya ce cikin fushi, wane ne kai? Mutumin ya ce cikin nutsuwa, sunana Faruk, kuma wannan yaron ɗana ne. Nan take, Zainab ta fara rawa, domin sirrin da ta boye tsawon lokaci ya fara fitowa fili. Bayan Faruk ya ce, wannan yaron ɗana ne, nan take wurin suna ya rikici. Mutane suka fara magana cikin mamaki. Subhanallah, me ke faruwa ne haka? Sadiq ya mike tsaye cikin fushi, ya kalli Faruk da ido mai zafi ya ce, wani irin maganar banza kake yi? Wannan ɗana ne. Faruk ya kalli Zainab kai tsaye. Zainab, ki faɗi gaskiya yanzu. Wannan abu ya wuce wasa. Zainab ta durkusa tana kuka sosai. Gaskiya ne, na san Faruk kafin aure. Sadiq ya ja baya kamar wanda aka buge, zuciyarsa ta karye. Amma sai Zainab ta dago kai cikin kuka ta ce, amma na rantse ban taba cin amanar ka ba bayan aure. Faruk ya girgiza kai cikin ƙarfi. Amma lokacin da kika bar ni, kina da ciki. Nan take, kowa ya sake yin shiru. Sadiq ya kalli jaririn, sai ya kalli Zainab. Zuciyarsa ta cika da shakku. Ya ce a hankali, Zainab, wannan yaron nawa ne ko ba nawa ba ne? Zainab ta kasa amsa. Hawaye kawai ke zuba. Mun gode sosai da kallon wannan bidiyo. Bayan Sadiq ya tambayi Zainab, wannan yaro nawa ne ko ba nawa ba ne? Wurin ya yi shiru sosai, sai karar zuciyar Zainab kawai ake ji. Zainab ta kasa magana, hawaye kawai ke zuba daga idanunta. Faruk ya ce da ƙarfi, ba sai ta ce komai ba, mu je a yi gwajin DNA. Mutane suka fara magana. Hakan ya fi, a fito da gaskiya. Sadiq ya kalli jaririn, sai ya kalli Zainab. Zan yarda a yi gwajin DNA. Bayan wasu kwanaki, Sadiq, Zainab da Faruk suna zaune cikin tashin hankali. Likita ya shigo da takarda a hannu. Likita ya ce, sakamakon ya fito. Zuciyoyinsu suka fara bugawa da ƙarfi. Likita ya kalli Sadiq ya ce, ka yi hakuri. Sadiq ya rufe ido. Likita ya ci gaba, yaro, ba naka ba ne. Wurin ya rikice. Zainab ta fashe da kuka. Sadiq ya tsaya cak kamar an dasa shi. Faruk ya yi murmushi kadan, amma sai likita ya ƙara magana. Amma kuma ba na Faruk ba ne. Kowa ya girgiza. Faruk ya ce cikin mamaki, me? Ta yaya hakan zai yiwu? Sadiq ya bude ido da sauri. To, yaro nawa ne? Zainab ta fara rawa, saboda yanzu sirrin da ta boye zai fito gaba daya. Likita ya ce, akwai yiwuwar, akwai wani mutum na uku. Wurin ya sake yin shiru. Sadiq ya juya a hankali ya kalli Zainab. Zainab, akwai wani abu da baki gaya mana ba. Zainab ta durkusa tana kuka sosai. Na yi kuskure, babban kuskure. Bayan likita ya ce, akwai wani mutum na uku. Wurin ya yi shiru sosai. Kowa ya kalli Zainab. Sadiq ya ce cikin murya mai sanyi amma mai cike da fishi.
Zainab, ki faɗi gaskiya yanzu. Wane ne wannan mutumin? Zainab ta kasa da gokai. Hawaye na zuba kamar ruwa. Faruk ya ce cikin mamaki. Zainab, akwai wani bayan ni? Zainab ta girgiza kai tana kuka. Na yi kuskure, babban kuskure. Flashback. Kafin aurinta da Sadiq, lokacin da ta rabu da Faruk cikin bacin rai, Zainab ta shiga cikin damuwa sosai. Wata rana, ta hadu da wani attajiri mai suna Alhaji Musa. Mutum ne mai kudi kuma mai iko. Ya taimaka mata, amma daga baya ya fara kusantarta. Zainab cikin rauni da damuwa, ta fada cikin kuskure. Komawa yanzu, Zainab ta ce cikin kuka, shi ne Alhaji Musa. Wurin ne girgiza. Sadiq ya ja baya cikin shock. To kai ne uban yaro? Alhaji Musa ya yi shiru na dan lokaci sai ya ce, akwai yiwuwan. Wurin ya sake rikicewa. Zainab ta fashe da kuka. Ka yi min alkawarin zaka boye wannan sirrin. Alhaji Musa ya ce cikin natsuwa, na yi kuskure, kuma yau gaskiya ta fito. Babban yanke shawara. Sadiq ya tsaya cikin shiru, zuciyarsa ta karye, ya kalli Zainab. Kin yaudare ni, amma har yanzu ina son ki. Kowa ya mamaki, ya ci gaba, amma dole ne ki zaba, ni ko wannan rayuwa. Zainab ta kalli jaririnta, ta kalli Sadiq, hawaye na zuba, na zabi gaskiya da kuma rayuwa mai tsafta. Ta juya ta bar wajen da jaririnta a hannu. Sadiq ya tsaya yana kallanta, bai hana ta ba. Faruk ya san ƙuyar da kai. Alhaji Musa ya tsaya cikin nadama. Mun gode sosai da kallon wannan bidiyo. Idan kun ji daɗi, kada ku manta ku danna like, ku yi subscribe, sannan ku kanna ƙararrawa domin ku kasance cikin na farko da za su ga sabbin bidiyoyinmu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a Sadiq Movie AI domin samun labarai da fina-finai masu kayatarwa. Sai mun